ايوه ايوه ka kuce a kuce waya na ja ku taimin da moja kalle gaban ka ga wani ai shikenan mun mutu wa kai ka danna dinki da Allah to yan wasa mun tara mu kai tutuka da yawa kamar yanda kuke gani cikin ku duk wanda ya kokari ya zo na daya to za a bashi wannan koyi kai na ku gode ina zaune rabo na zumi gambu bude dan shege wallahi kuma na sha mara ku da kun halake ku ta hona yau ai dole mu hakile mai ince kun shwace min kuɗi bai an gani dubu nawa ya kamata in ce kan baban gani a 1200 ina ba ku na doke shi kuma wallahi shi uwayen ku shun bayani to don Allah kina mai dada a ce soyelo na ai doka wayan ga kuɗi duk da ba shi da ɗaya yanzu amma hankali bai doka ga magana barka ofisa barka haba mai girma bakin mugu ku dai ƙara bincika ku gani a hankali zai doka ga magana saboda Allah wanga dan yaro a ce ya doki har naira 1200 to ina zake su a caje shi a diba hannuwa ne an ga kuɗi bakin mugu ya adalci a diba lamarin ga wallahi ban doke ko shi bayan ka ce kuɗi sannan ka zo min ka ce amma adalci dan shege ni na ga yaron haffira shi ya ƙara dan shi karan jiya ba haka huska tai take ba in baka faɗi gaskiya ba uban ka zan sa a ci ku koma can gehe ka ji wani kasa hiwa ya koma flash sai kuma mutum na gaba shi na yalo yalo heto ana buƙatar ganin ka babu damuwa to ga nan zuwa kai dan shege ya dazo na hango ka kana da daraya to halan uban wani haka wa daraya tarkami na nana ka dubi ranka daidai lokaci yana nan yana ƙurewa to shikenan ku yi hankuri ana to maka da ka doke naira 1200 bayan kun doke mai kuɗi kun kamare shi sannan kun ka kone mai mota ai haka ko ba ai haka ba wagga magana yanzu gare ka na fara janta kinan dai kana nuhin gaba dai kadata na tsara mako in yalo dan ubanka ga mota can aje ba kone ta an kai ba in buhu kaka cika da nan tsuwa wallahi ni ba yadda kuma da kamin narance da Allah yana taso an kai ma naushi kai ni na ma tashi gida ni dole da zaki ke kudin nan su hito mai girma bakin mugu ya wuce yanzu ana buƙatar wata lawyer domin a yi da shari'a ku zauna mu zauna kai ni dai kowa ya saurara mai haka nan to ka hito da kuɗin nan na mutane ranka daɗe halan kuma wa'i mai kuɗi kana nuna ka ce mai wai kai to baka sani ba to kuɗin da hunka sace ina ganin da duka alamu matar gabata ya tako ton ga cikin sauki kun sace in babban dan sanda mota wadda da naira 1200 cikin ta Allah ya sa an kama ku amma ba a ga kuɗin ba motar ta ina da magana ranka daɗe ina da magana da ke da wancan lawyer magana guda hukai mota ho ba ta kone ba kai wayi halan ko mu za ka karanta mu aikin mu shin wai ne ka son ki san ko ni wane na da dan daba nake amma yanzu na dawo maki dina ba harkar daba to shikenan na ji yanzu ka maida abun nan ka saurara mana to shikenan ba matsala na mai hankalin ki ya kwanta ina baki hankuli mai girma yanzu muna bukata muna adalci adalci to halan ba shi na kaga yana yi ba in kuna son wagar shari'a ta zo karshe to ku sa shi ya amsa shi ya doke kuɗi shikenan magana ta kare ban gane ba kama a wai ni in ce wai shi ya doke wayan ga kuɗi ina hoye miki balle balle guda hudu kai ne zaka baci wa ni in baka batan ba yana cewa ka bace ni ko kada zai ma sorry aunty ban san hankuli ba ko kai shi daki na bed wala hawla wala quwwata ni ba ha gani hannun kai kuma yanzu na ga shi ka canza kala Allah ya ji kanka a hammama kama kashin da za a baka haka kala ka za ta koma ban gane ba wai da doruwan zan koma haka wayyo har yanzu da Allah tun da ba ni laihi ba baban kashi ni da yalo shi ko dan shege abinda nika so gare ka maza ka kai kashi da mutane cewa ba har ya hosa shiguwa zan fara saboda wani dalili inna lillahi wallahi akwai takwakiya cikin mutanen zan fara ko wani sun ga kwana suna ta jira ne ka ku ganin yace bai towa ai bai kyauta ba kai dai a duba ne kawai kore ka aiki kamar doka waga kohi na aje shaka dan haka umurni na nika baka ba shawara ba ka je ka aiwatar ka baya ma mutane cewa Buhari ya hota shiguwa gosa saboda wasu ƴan dalilai da suka faru maza maza ka dai ka bani wuri ka je ka fada ma jama'a yanda na fada mu haka zaka fadi kada kai ƙari kada kai rage oh ya kamata a duba ma bayan Allah ga hiru da wani kai naka a bayan mota wallahi ina magana kana magana ko sai ka rushe albashin ka na wata uku in baka aina ba wannan umurni na daga sama kuma dole a aiwatar da shi yanzu ai hankuri ranka da mu zo tayi ka hada musu oh oh saurara saurara yan uwa maza da mata al'ummar jihar Zamfara Buhari ya ce a gaya muku cewa ka wani yayin na hudu magana ga nan wani na ya saurin ga wallahi sina anya saurara saurara ku bani minti biyu ranka shi dade ranka shi dade wallahi akwai gagarumin matsala wace irin matsala kuma a halin yanzu dai zai ce bayan Allah nan nan ta fafa san take da na hudu wannan magana tana ya cikewa 100 da haka wallahi na hudu ta kona ma na bai saurin nan ni dai gaskiya ban iya.
wayo mutane ku taimaka min. Sora na sora na naji kamar ana dumi. Da Allah ya kome safiya daki ya bar gura an kwanta. Mata ta ta kurwan wadan na ci dan kara mata kishiya. Da Allah ya taimaka min da daki safiya. Ka ji wa wannan daki da humi maimakon ka bata kashi wallahi ka jahilci lamarin ga hakka ban kunya. Wallahi yau ban daga maka kafa ko ni ko kai ni zan cewa ka so min iPhone 11 Pro Max wai ka ce ka ce ba kai wai ba ka da kuɗi wallahi sai ka bar gidan nan wai ke yau ce irin majjar kike baki san talauci da arziki don Allah na ba tafi can kai dai ka gaje talauci kuma wallahi duk ka saki biya ko ta garka gidan nan sina sa an kama ka talaka na cikin matsala duko mutai wa baba masa na gan ba mama ta bayanka ganin ta ta kare min ban da kuɗi kaga yanzu wai ta saka saki uku ni kikkiawa ce ni kikkiawa ce ni ma na san kaina ni kikkiawa ce wai har Aisha Didi za ta ce min ni mummuna ce dan Allah ka diba min ni kikkiawa ce koya a to kyau gare ki da wata huska ta ki a bakin ciki wallahi ba ran sana'a ta ne kai ba ko tabin wallahi duk duniya ga ina ga yama kila babu celebrity da ka shan wahala irin celebrity ta arewa sai kaga mutu ya dade yana sa mutane nishadi wurin sa mutane nishadi sai ka tudda mai kamar haka diba ka gani wa muna na shashayi ma ba wayan mu suka da sai dukkan mu ya biya tsoci da Allah bare in tashi in taya ta kai kuka tun ayya kamar da cewa ka tsaya waya ga muhimmi interview ta kai nan je da Davido ya birthday maguya bayane miliyan 100 sun ka hada mai amma mun sai abun mu muna yau bisa wata kwama wani bisa keke wani ma toyi ne sun kode kai wayo Allah muna cikin daraba ehehe abani laita in ta da muguwan wannan ita ce sabon mandula ka ja guda zuwa makka tara in ji kai na shuru ka wani abu sai mandula wayo daɗi wayo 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 ruwa wayo wayo ta wo haba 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 an shiga kudin ka jahili da kiki wayo wo ku taka ni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shin dama maza na da aljannu wallahi ko mu mun kasa gane mu mina na ka haruwa wai ga ni abin yayi ka shayi kawai ije ni an kai maka wallahi ni ina tsaran kwashi kwashi ne na tai ku ade ku sama za ta waduwa wayo sama za ta waduwa kuri na ba ka waro wa ko ni bar ma an zauna kawo a zama ki kawo a zama ki kai hawa da kawo kawo ban yi wallahi wa kana kana mai askanci ko wallahi habarka na dai ce ban bai zai roga you don't know anything fuck you can dai ta bace ma ko monkey kace mai ina ruwa na ba ka dai ci ba zan ma tsakance shi kuma da na kuɗi ba burwa na da ke wallahi ko kan dake ba mai ke san maza su kwa mata kan dake in ba kai mai sai so what ya ya na nake na haka har ban tausayi bari ni ma na siya an baka da guda to kawo runce idanunka kuma ka bude baki bin ka apul wallahi I am your brother to in baka so bari in tafi ta mai ban nan hakure daga dana ci haka nan bari in bude to ba baka bana ba akwai matsala wallahi ka gani ko ya ji kanshi har ya gaji yaro na gani kwaɗe na ti ne wayo daɗi hom والله حطوا ما تشغل